Mafi yawa mukan ji labarin Bitcoin, Ethereum, Tron da sauransu, ko kuma a dunkule a ce mana cryptocurrency. Wai shin menene cryptocurrency din nan ne? Cryptocurrency kuɗi ne masu hauhawa a koda yaushe, waɗanda aka kira su da secure digital currency. A taƙaice dai kawai banki ne na yanar gizo mai suna wallet. Daga ciki kuwa sun hada da Bitcoin, Ethereum, CMDX da dai sauransu. Shin ko ka san cewa siyan cryptocurrency ya fi aje kuɗi a account? Kai tsaye kuma a koda yaushe cryptocurrency hauhawa suke. Yanzu zaka siyi coins yanzu ya ƙara daraja, kuma yanzu ka saida shi ka ninka kuɗinka. Ko ka san cewa a minti ɗaya naira 30,000 na cryptocurrency za su iya komawa 60,000? Ina masu neman sana'a to ga fa dama ta samu. Kai har ma waɗanda ke da sana'ar kar ku sake ku bari ta wuce ku. Ku sayi cryptocurrency kamar Bitcoin, Ethereum ko CMDX ku aje a wallet ɗinku ta cryptocurrency. Kai tsaye ƙara daraja suke. Da zarar ka ga damar saidawa sai ka siyar ka ci riba. To amma shin wai ta yaya ake sayan cryptocurrency din nan? Ina ake ajiye shi kuma ina ake saida shi? Kana son sanin yadda zaka fara ka iya sannan har ka kware a kasuwancin cryptocurrency? Kai tsaye Anta